ke so a duniyar nan zanayi miki ko zanar saraina ta duk abin da kake so kai fada min zanayi maka ko zanar saraina nawa Kararin mu ga wannan tabbas sun fitar da wagogi a lokaci dai kuma masu mutakar dadi masu rawa nan mu ga guda bi tabbas suna mutakar kokari a wannan shekara ta 2021 duba da yanayin inda mawakan suke fitar da wagogi masu mutakar dadi masu rawa kana tabbatar cewa masu yin su suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel din tamin a lokaci bi dan waye da wannan shine gurkun zartar ka wannan channel din muna roƙon ka da abun malaka danna mana alamar da subscribe da alamar garaura da kuma alamar like domin ta hakan ne zaka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel din nan da ba za mu samu kowace waka ko wani nafasi a cikin wannan jarumai kuma idan ka ji ta ka tantance gwanin ka a kasan comment ma duka kai mana comment da ra'ayin ka a kasan wannan comment ma duka kai mana comment da gwanin ka wannan ya burge ka fagen wakoki da yake fitowa na tabbatar cewa masoyan su za su zo su yi mana comment din da ra'ayin nasu a kasan wannan video na tabbatar cewa ka so ma kai share din wannan video zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook bayan ka saurari waka ko wannan fasi waki a cikin wannan hazu kai fasi wannan sun kadade suna fafa ta wakoki musamman wakoki wani aka sani wata kanana na tabbata da cewa za ma ka so ka share din wannan video zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook mun ko in ka saurari wakokin su tabbata za ka tabbatar da cewa sun yi matukar kokari musamman a wannan shekara ta 2021 bayan mun samu waka don wa kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waka da muka samu a cikin wannan channel kuma kai mana share din wannan video zuwa group din ka na WhatsApp da na Facebook ba tare da ja bidan babara musa ma waka wata kan abu bai to haka zalika don idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamun subscribe da alamar karawa haka zalika zamu yi bayan haziki fasi wannan aka fusani da waka ko wannan fasi na tabbata da cewa kai ma zaka so kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din tamiya na tabbata da cewa ka saurari wannan waka kuma na tabbata da cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayin ka a cikin wannan channel din tamiya barka mu duk sun an mu ga lokacin bidan amma ga bar mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamar subscribe da alamar karawa idan kuma ka dade da ziyarta mu kadan alamar like mun gode sosai da ziyarta mu da kai a cikin wannan channel din tamiya barka mu duk sun an mu ga lokacin bidan amma ga bar mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamar subscribe da alamar karawa idan kuma ka dade da ziyarta mu kadan alamar like mun gode sosai da ziyarta mu da kai a cikin wannan channel din tamiya barka mu na tabbata da cewa ka saurari wannan waka kuma na tabbata da cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din tamiya barka Share dai fitacce wannan nan fitaccen mage ke takarwar gani kuma yake fitar da wagogin shi iri daban-daban masu dadi masu rawa zuciya dai dan ya fitar da wagogin shi zaka ji ta kaji dadin ta kuma zaka yi bare ta kai ma comment na jin dadi akai to farko da wannan shine farkon zira daga channel fata da cewa zaka danna mun kalman nan guda dai wacce aka sani da Allah ma subscribe da Allah ma kararo da kuma Allah ma like kuma kan ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci dai dai mun san wannan fitaccen mage yana takarwar ganin da ya cancanci ai ba masa anjina masa duba da wannan mage ke takarwar gani kai kanka zaka yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wurin kanka wa da nake domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana sarara dukkan wasu fitaccen aika na madada dai mun san za ku yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wurin kanka wa da nake domin ka ne zai tabbatar mana da cewa kana sararan wannan channel din kuma kana